dogo mai hula daga bangaren kudu ba go shago yan sanda gajere mai jangashi daga bangaren arewa kona addu'a e motana addu'a saboda me ka zama ana shi bi tsaurarawa da mulki ko da kuke ba ku ai bai na fawa da bi ga jiya shi nan za a take wasa an take wasa turmin farko sai abin da Allah ya yi sai abin da Allah ya yi sai abin da Allah ya yi Allah bai wa mai rabo sa'a bahagwai yan sanda ebola damban mota bahagwai ebola bago yan shago yan sanda an haɗe a raba babu jira an haɗe bago yan bayan sanda kai kafa ebola fa ya dage ebola ya dage ba an haje an gaji an gaji amma fa ebola ya yi aiki a wannan dambe ebola ya yi kokari ba a kwashe kwa yan sanda haide lafa an taɓo su wato da alamu da kyara su sha a wannan wasa da alamu da kyara su sha a wannan wasa za a haɗe kowa na neman sa'a kowa kowa na neman sa'a kowa kowa na neman sa'a kowa wa zai fara tashi ebola ne ko kuma bahagon shagon yan sandan wa zai fara tashi bahago ne ko kuma ebola yan arewa fa ciki ya ɗuruwa wannan shekara domin abin kamar ba sa'a kowa na tsoron kowa bagon shagon yan sanda mai jan gashi ebola mai hulado dogo kowa na neman sa kowa a haɗe mana a haɗe mana ebola ya ce a zo a haɗe a zo a rugo a haɗe kowa na karanta kowa ya karanta so bago ya taso kai an ba samu bago ebola ya samu bago kowa ya samu kowa kowa ya samu kowa ana zuba na bago yan sanda an fita fili
alamuna na cewa an cinye Ebola alamuna na cewa an cinye Ebola ya ce ba sai an yi fa an cinye Ebola a wannan dambe hago kenan yake zaka fili da cewa ya ci mota ba hago kenan ke zaka fili yake nuna cewa ya ci mota domin kuwa Ebola ya gaza ko ya sare kai